Ka san wani abu kuwa? Jiya fa mun yi waya da yarinyar nan kuma ta ce mun yau ne birthday ɗinta. Kai ka bari da Allah. Tabbatar nan kayana kala ɗaya nake takama da su wallahi. Ke yanzu peace billahi duk garin nan yanda aka san ka amma a ce da kaya ɗaya kake amfani. Ba girman ka bane. Dai ma sun yi da ci sai na ji na wanke sanar. Kowa bros ka kyale shi kai ka san halin rayuwa ne. Shikenan ba matsala. Je kai wanke kayan ka da muna nan muna jiran ka. Ni zai wa haka a garin nan na sanya kaya a kwashe to na rantse da Allah ko kayan wa na samu umma sai na kwashe ba Allah ya tsina albarka sai yanzu muna training a cikin bare yanzu zaka wanke riga gaskiya ne ba zan jira ka ba tafiya zan yi Da Allah ka jira ni mun tibi ne fa. ni ba zan jira kaftin din soja ya ta tafi kata ba kaga tafiya zan yi Kenan sai na to. Ai, gannan ni ma fa ba ta bushe ba kawai wuce ba dake. This is the way I wanted. wai ni za a yi wa haka muna garin nan ni za a sace wa kaya to wallahi ko kayan uwan wa na gani in ba sai na dauke ba Allah ya tsina albarka kai da ba riga wallahi ko ta uwan wace wallahi ko ta buru sai in ba sai na saba Allah ya tsina albarka ko bai za a sai da ai a garin I don't know say ikaite karibele. I don't know say ikaite karibele. wallahi ganin su ne a nan wallahi tuwa nake Wace ka dauka ma. tuwa nake tuwa nake Allah ya saba wa turun warka ba Allah ya saba ba tuwa nake ofisa tuwa nake yalla bai amma afuwa da Allah tuwa nake yalla bai tuwa nake dan Allah ya afuwa dan Allah dan kake Ba zaki su kake ba?